kusan ni yanzu dai gaskiya ka ce ga takamaiman mai gida, saboda ni ina da mutanen da nake mu'amala da su, mu'amalanci mutane da yawa cikin harkar jam'iyyar APC, wurare da yawa da sauransu. To sai dai gaskiya a nan ya wuri mutane za su iya kira na da cewa ai ina da mai gida, kamar wanda dai nake tare da shi a koyaushe nan ya wuri shine Honorable Dr. Yusuf Tanko Sununu, shine nake zaune tare da shi a matsayin kamar mai gida nan a nan. Amma akwai wurare da yawa wanda za ka ga naji ina mu'amala da mutane da yawa. Yanzu kaga kamar a jihar Kebbi, in naje kaga akwai babana, zan ce mai gidana ne kuma babana, don ya aiki tare da mahaifina, shine kwamishina na ƙananan hukumomi da masarautun jihar Kebbi, Alhaji Abubakar Dutsen Mari. Shi kusan kamar ma uba hire ni. Sannan akwai Faruku Musa Yaro Inabo, wanda gaskiya shi ma yana daga cikin mutanen da wanda na san ya jawo ni cikin wannan harkar ta gwamnatin jihar Kebbi wadda ta gabata da sauransu. Kaga gaskiya ina da mutane waɗanda musamman nan ya wuri Shange in gaske duk ina da mutanen da nake mu'amala da su ta wannan harkar wanda ya shafi harkar social media. A takaice dai na fahimta babu wani takamaiman mai gida wanda za a ci a'a saboda mutum guda ne kawai kake yi. Don ko yanzu kaga ka kawo kusan mutane guda uku waɗanda kake ganin su ne jigo, kuma duk da ba su kaɗai ba ne na nan Kebbi kenan. To abu na gaba wanda mutane suke son su ji a matsayinka na wanda ya ɗaya wannan harka tun kusan ma a ce shekaru nawa, to wasu irin moriya ne don za a ce misali a matsayinka na wanda ya ɗaya na gwagwarmaya ga harkar APC, wasu irin moriya ne za a ce yanzu ka ci ga wannan tafiya ɗin? So alhamdulillah ni gaskiya a gwagwarmaya ta harkar social media da na yi, gaskiya ni kusan zan ce dai a wanga yankin na masarautar ya wuri Shange in gaski ko a jihar Kebbi ma ko da Najeriya gaba daya, gaskiya ni na ci riba wadda ma gaskiya ba zan iya ta ba komi ba. Abu ɗaya idan na tuna shi to zan ga na ci riba sosai wadda ba ma ko karama ba, don ba komi idan Allah ya baka jama'a to ina ganin ka samu du'a mai to saboda ni sunana ya kai wani wurin da ni ban ma taɓa zuwa ba. Da yawa a nan ma ya wuri ina zaune, wani kan taso, akwai mutumin da na sani wasu suka taso daga wasu garuruwa suka zo su ce to Allah suna son an nuna musu wane ne Santu Effect. Kawai sun zo kawai da su gane ka. Su zo dai su gane ne wane ne wai Santu Effect, ko kuma suna so su zo su ɗauki hoto da ni da sauransu ko kuma su gaisa da ni. Saboda na sha samun irin wani abubuwan ba ɗi ba biyu ba. Ina zaune inda nake sana'ata, wani bawan Allah da ya zo, ina zaune ya zo ya ɗan kalle ni ya wuce, ya daƙi ƙara dawa ya zo ya wuce. To dai na ga yana kallo na ban dai shi ƙara ba, hawa suke cewa malam lafiya. Sai ce to Allah bawan Allah ya wai ba shi ne Santu Effect ya wuri ba. Ina zaune sai mutane wani sai su kama dariya, sai ce ni sai nake tashi san ci mishi ni ne. Sai yake ce haba, saboda ni na ga ka so kai kama da mutum, wallahi ba don komai bai sa na tsaya yake so mu gaisa da kai, saboda irin yadda kake kokari ka faɗakar da mu wasu abubuwa waɗanda yake ta dalilin ka muke ganin su. Kaga ko wannan ka samu a social media riba ne. Na biyu kuma ba zan manta da shi ba, shine a yawuri na kai lokacin ko da abu ya faru a yawuri kowaye zai rubuta, ba wai na yi kowa ko na yi menene, zaka ji an ce a'a kaga Santu Effect ya wuri ya rubuta, to idan ba ga ya rubuta ba gaskiya abin nan ba gaskiya bane ke tabbata wannan. Kamar mutane suna jiran su ga naka sakon kenan da shi za su yadda kenan misali ko? Kamar mutane suna jiran su ga rubutunka idan abu ya faru, kowa jira yake sai ya ga rubutunka sannan zai iya samun natsuwa haka. Ana faɗa abin ban yadda ba, har kai nakan ji wani wuri sai in ji ana magana, wasu ba su ma gane ni. Sai in an ce musu ai wanda kuke magana shine na tsaye wanda sauransu. Na samu irin wani abubuwan su harkar social media gaskiya ban ma san iyakansu ba. Kuma alhamdulillah ko yanzu in nake harkar social media ba a yawo ko a jihar Kebbi ko a wasu wurare, akwai wuraren da ma ban je ba, amma da yau in na isa wurin kai tsaye za a ce wani in na zo wurin na ce ni ne Santu Effect, to na san kila ma insha Allah wasu za su ce mu ɗauki hoto tare da su mu yi meye tare da su. Gaskiya kaga wannan yana ɗaya daga cikin rigobin da samu wanda yake da kaɗan kenan ma cikin ma, don akwai wasu abubuwan da ba lallai bane a ci sai na yi su. To wai misali kila kana da mukami ga wannan tafiya, kila a ce kana da mukami irin na ƙasa ko kuma na jiha ko kuma a ce na local government kila ga harkar social media, tunda ka yaɗe kana gwagwarmaya ciki kuma da ku aka yi ta wannan faɗi tashin dai. Alhamdulillah gaskiya ni yanzu ma haka da kake wannan magana da ni mataimaki ne na musamman ga mai girma gwamna akan harkar yada bayanai ne a kafafen sadarwa, wato misalin special assistant wanda mai girma gwamna ya bani a wanga lokacin. Kaman kana matsayin SA kenan? SA. Kafin shi gaskiya akwai mukamai da rika daban-daban, wasu ma yanzu a haka ma ni ne chairman na Arewa Bloggers, wa'anda su ma suke ta'ammali da wannan nan reshen jihar Kebbi, wanda ita ma wannan kungiya ta Arewa Bloggers shugaba Muhammadu Buhari kayan yasa ya sa mata hannu, wanda ni ne chairman na reshen jihar Kebbi gaba ɗaya kenan. Sannan kuma akwai gaskiya kungiyoyi da yawa wanda nake mu'amala da su ko kuma nake taimaka musu game da irin abin da ya zama harkar social media. Akwai kuma irin